Wallahi muna son mu je nan shopping ne da kawayena, amma ba ma so mu je da mota. Amma hanyar nan ne muna tunanin akwai yan daba kan su yi na kwaci. Yan daba fa kika ce? To duk garin nan akwai ɗan iska ɗan daban da isa ya ce wai zai tare ki mu kira shi mutunci a garin nan bai san da ki tare ba ne? Allah ai ku ne da tsoron kawai. Duk inda kuke so ku shiga a cikin garin nan ku shiga ba mai ce muku ala. Mu da muka je Lagos muka yi iskanci magamarcin kunya a kudu sannan mu zo arewa ya ce za mu da ta kama gida. To shikenan ma mu kulle mota mu je. Ai da ya fi. Dai ko? Ya sunanki? Sunana Rama. Rama. Ba suna mai daɗi. Tashi. Ba ke ba. Ni gefe. Ke kuma ba. Ke ma. To tashi ke ma. Ni gefe. Saura ke kuma ya sunanki? Yalla bai di ma sunana Rahama. What? Ka je yan uku. Ku ce mun kai ku yan uku ne. No, amma da dai sunana ba Rahama bane, sunana na Khadija ne. Amma saboda alkhairin da take wa marayu shi yasa na canza sunana zuwa Rahama. Wace ce Rahama? Rahama gidan daɗi. Rahama gidan daɗi. Oh, Rahama gidan daɗi. Wannan matar tana da kirki. Na hannun dama mu ɗin nan. To maganan Allah, albarkacin sunanta, sai ma tashi. Banda wannan ma tana da foundation na taimakawa marayu tana ba su abinci da sutura. Shi ne Rock Foundation ko? Ita ce. To. Banda wannan ma ta bude makarantar Islamiyya da na boko da ma yara saboda su dinga zuwa makaranta kyauta. Ka ji rabo, ka ji mutu ne arziki. Allah ya saka mata da alheri wannan Rahama. Dan bushiya gidan Shehu Shak Tijani ne. Ok, a ce yake? A can yake Islamiyya. Maganar Allah ba za a banda a baya ba makarantar nan. Sai lazi ko mu karatu ne. Bancin wannan ma tana yin marriage consultant. Ko kika san wannan yake fasara mana dan ba mu san shi ba. Marriage consultant shine idan kuna da matsala ma tsakanin mata da miji tana iya sasanta ku kuma ta ba ku wasu taimakon da ya kamata. Gaskiya Rama Allah ya saka miki da aljanna. Bancin wannan ma Kuma dai tana da salon na gyara amare wanda za su yi aure. Da wa wanda yana so ya gyara jikin shi duka tana sai da abubuwan kayan jikin matan nan duka. mun gode. Rahamomi mun gode. Kai Kai mai suna ka yau. Yalla bai kana ji Ka na? gaya ma. Yalla bai. Lokacin da babana ya haife ni aka so za a yi sunana. Aka je kasuwa suna ya kare ga baki daya. Shi ne aka samu Rahama.